sahabiya sabon talakawa ne hawa sahabiya canza salo al'umma duk ku fito yau mun samu mafita mai kishi baya fada a gidanmu muke fata ai gara zuma da guda gaskiya ta cancanta sahabi dan gata mu kai zami fata domin ka cancanta yankin mu ka inganta kowa na shirar ka kai ba ka yanke ta shi fa gudu in ba mu fita ai gara ka ma kwanta yau ga mai kishin mu masanin matsalolin mu mai san al'umar mu san baya raina mu Faifai sai kwariya kowa ya shisheya sahabi ya zabe duk al'umar igabi a donte donte dire igabu muke ta kira ku fito a yau ta canza salo wakilin namu ya da mu fitar a ci wanci ci wanci dire igabu muke ta kira ku fito a yau ta canza salo wakilin namu ya da mu fitar a ci wanci ci wanci dire igabu muke ta kira ku fito Rabbani 2023 shine mahallicin zamani sahabi za mu fitar kasare ni ga sharri shedani 2023 al'umma ya zama in sun gani sahabi za mu fitar su biyo ni kamar nama da guda a 2023 ga mun muke ta kira ku fito a yau ta canza salo wakilin namu gida mu fitar ya Allah nan kasaratin ka 2023 aguran mahamu masoyinka sahabi za mu fitar ale da sahabban mai maka 2023 donar sare ne zan mafaka sahabi za mu fitar donin ku su ne ke da gida a 2023 idan mun muke ta kira ku fito a yau ta canza salo wakilin na mu gida mu fitar wannan baitin da garin mu nake 2023 nema na halal aikin da muke abuwan so na zage 2023 arabo ba hadin kan nan da muke sabi za mu fitar shine sa muka amsa gida a 2023 idan mun muke ta kira ku fito a yau ta canza salo wakilin na mu gida mu fitar ke di mani nake banga jawa 2023 hali na tsiya ba mu gada ba sabi za mu fitar kawunar juna ba mu wasar ba Manni na siyasa ku duba Sabi za mu fitar mun kun dube mu muna a gida A 2023 idan mun muke ta kira ku fito a yau ta canza salo wakilin na mu gida mu fitar Kwariyar igabi ku a yau ku sani 2023 mun kun manta yau zan yi tuni Sabi za mu fitar tsafta na gida wa zai mu gani 2023 su wanda muke da su mu sani Sabi za mu fitar akwai tazara daji da gida a 2023 idan mun muke ta kira ku fito a yau ta canza salo wakilin na mu gida mu fitar akwai bambancin rana da zuma 2023 me kariya shi zai kasa zama sabi za mu fitar masalin gona sai mai noma 2023 mai kishi na mu muke nema sabi za mu fitar mun san shi sahabi ne a gida sanar 2023 cancanta mu shi za mu tsayar sabi za mu fitar mun kya kan mun karya gada a 2023 idan mun muke ta kira ku fito a yau ta canza salo wakilin na mu gida mu fitar ni ma dai yau na sauka gida 2023 ki biyo mu dauki daya mu gwada sabi za mu fitar amma fa cikin nan na mu gida 2023 domin koyi nisa da gida sabi za mu fitar watan wataran ma kin shi gida a 2023 idan mun muke ta kira ku fito a yau ta canza salo wakilin na mu gida mu fitar dai da nuna mu muna ta gani 2023 an san mu ne farko na gini sabi za mu fitar kowa in ya zo
sun tafi ba ma fara gani Sabi za mu fita wannan lokacin kuma mu duba gida a ji wantuci wantuci iga mun muke ta kira ku fito a yau ta canza salo wakilin na mu gida mu fita wai san shi sahabi ne ya fito wantuci wantuci ina jama'a ragare ku fito sahabi za mu fita matasa tsofaffi ku fito wantuci wantuci maza mata ma duk ku fito sahabi za mu fita domin burin mu mu yaya gida I want to do it.